yan uwa musulmi, ko shakka babu, alhamdulillah, al'umma suna san alkhairi kuma suna neman kusanci zuwa ga Allah madaukin sarki. Duk wanda ya san ya kamata yana mai da hankali wurin bauta da san Allah da kusantansa, sai dai abin da ke da matukar muhimmanci kuma yake da kyau mu gane shine duk yanda muke san Allah ba mu kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sansa ba, kuma ba za mu taba sanin Allah ba sai mu ta hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ina son amfani da wannan dama in ja hankalin 'yan uwa ko in tunasar da mu game da cewa waɗannan kwanaki da muke ciki na sallah babba, wanda yau muke 11 ga watan asalin wato Zulhijja, ba a yin azumi a cikin waɗannan kwanaki, duba da cewa yau Laraba, gobe Alhamis 12 ga wata suna daga cikin kwanakin da har yanzu muna cikin ayyamu tashrik kamar yadda aka sani, wanda ake kabbar bari a bayan sallar nafila. Amma yin azumi a ranar Alhamis wanda ta faɗo a cikin waɗannan kwanaki ya saba ma shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan, in har muna so mu azumin nafila, to sai mu tari bayan waɗannan kwanaki. Idan na Alhamis da Litini muke yi, sai mu fatan Allah ya kai mu Litini lafiya mu azumi. Amma ba a azumi a cikin waɗannan kwanaki. Muna da kyautata mu Allah zato zai ba ka lada sanadiyan kyakkyawan niyyarka da kuma biyayyanka ga shari'arsa na hannuwa da yin azumi a cikin waɗannan kwanakin. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya datar da mu, kuma ya karɓa mana ibadun da muka yi na idi, ya ba musulmi marasa lafiya lafiya, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. yan uwa musulmi, ko shakka babu, alhamdulillah, al'umma suna san alkhairi kuma suna neman kusanci zuwa ga Allah madaukin sarki. Duk wanda ya san ya kamata yana mai da hankali wurin bauta da san Allah da kusantansa, sai dai abin da ke da matukar muhimmanci